Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a sabon bidiyo a wannan tasha tamu ta Abdul TV. Kamar yadda muka saba wajen kawo muku ingantattun fina-finan masana'antar Kannywood, bidiyoyi akan ilmantarwa, faɗakarwa da kuma sababbin mawaƙa da dai sauransu. Mukan kawo sharhi akan waɗansu fina-finai na masana'antar Kannywood ko kuma kan waɗansu mawaƙa. Kamar yadda duk wanda yake bibiyar tashar Abdul TV ya san irin bidiyoyin da muke kawowa kenan, ko wasu abubuwa da suka shafi wata fitacciyar waƙa ko kuma wasu abubuwa na wasan sallah ko kuma wasu manyan jarumai. A yau muna tafi da bayani akan Auta MG Boy, mawaƙi wanda bai daɗe yana waƙa ba a masana'antar Kannywood sosai. To da haka idan wannan ne farkon ziyartar ku, muna roƙon ku kada ku manta ku danna alamar subscribe a wannan tasha, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da ku. Sannan idan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mana alamar like. So duba dai da dukkanin wanda ya san mawaƙi Auta MG Boy, idan ba ku manta ba akwai waƙar da ita ce dalilin fitowar shi, Baba a yi mana aure. Wannan waƙa ita ce ɗaya daga cikin waƙar da ta fito da Auta MG Boy, wadda daga wannan lokacin zuwa yanzu kuma akwai fitattun waƙoƙi masu yawa wanda shi wannan Auta MG Boy ɗin ya yi, wadda kuma waƙoƙin da yawa sun yi trending sosai a kafa sada zumunta irin su TikTok, Facebook da dai sauransu. Kamar dai yadda dukkanin wani mai bibiyan mawaƙan Kannywood ko kuma waɗansu da suka shafi bidiyoyi album sun san cewa Auta MG Boy shi ma bayan waƙa yana iya yin bidiyo album ɗin shi, domin kuwa ya fara abun ne bayan samun suna da ya yi sosai daga dalilin waccan waƙa da ta fara tallata shi a duniya. Daga nan shi ma sai ya fara yin bidiyo da kanshi, wadda zuwa yanzu ba laifi shi ma yana daga cikin jerin manyan mawaƙa wanda suke tashi a wannan lokaci da muke ciki. Da dai sauran irin su Salim Samad da sauransu, su manya-manya wanda suka daɗe irin su Adam A Zango, Umar M Sharif da dai sauransu dai. Auta MG Boy mawaƙi ne wanda yakan yi bidiyoyin shi, amma har yanzu dai ina tunani babu wani bidiyo wanda ya yi shi da manyan kaya a cikin bidiyoyi album ɗin nashi da yake yi, sai dai kawai ya yi su da ƙananan kaya haka da sauransu. Amma idan irin shiga ne kuma haka ana iya ganin shi yana yin shigan manyan kaya. Su kowane mawaƙi akwai irin tsarin shi, sannan kuma waƙa kamawa take yi. Akwai waƙar da za ku gani ɗin ya yi amfani da manyan kayan kamar yadda kuke gani a wannan hoton, wannan kuma ya yi da ƙananan kaya da dai sauransu. Su wannan mawaƙi dai ba wani daɗewa ya yi ba yana yin waƙa, su amma dai daga lokacin da ya fito zuwa yanzu ya yi waƙoƙi fitattu masu yawa wanda za a iya samun kamar guda 10, wadda da kanshi kuma ya yi bidiyo album ɗinsu. Sannan kuma mawaƙi ne wanda shi ma yana daga cikin mawaƙa da wanda za a iya cewa ba ruwansu, ba dai ka ji ana irin waɗansu abubuwa na cece-kuce a social media da shi ba gaskiya. To irin waɗannan abubuwan baya fitowa ya yi irin su, kamar yadda irin su Naziru Sarkin Waƙa suke yi akan abin da bai shafi mutum ba, ya zo ya ta bidiyo yana trending da sauransu. Ok, mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.